Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau insha Allah za mu bayani akan yadda za a iya budewa email account da Google. Process din bude email account a Google kusan ɗaya ne da sauran kamar su Yahoo da Outlook da su mail da sauransu, duka kusan iri ɗaya ne. Bambancin ɗan kaɗan ne. Abin da kake bukata na farko, kana bukatar ka samu browser ka, ko dai Opera ne ko kuma Google Chrome ko Internet Explorer ko Firefox, duka kowace ce ma. Kana bukatar kawai ka je address bar din sai kai typing google.com. kai typing google.com, wannan pejin zai fito maka, sai ka zo kai clicking sign in. Ga sign in nan daga bangaren dama daga sama, sai kai clicking sign in. So ga wanda yake da account kawai sai dai ya saka email account din shi ya login in, wanda kuma ba shi da shi, kamar abin da za mu bayani yanzu, sai creating account. Za ka taba create account, da ke muna da account kala biyu. Google suna baka damar kai creating account iri biyu, ko dai account naka na kanka ko kuma na kasuwancinka. So yanzu za mu gwada bude account namu na kanmu, saboda akwai bambanci tsakanin bude account na kai da kuma na kasuwanci. Requirement din ba iri ɗaya bane ba, abubuwan da za a bukata ba iri ɗaya bane. To bayan nan sai ka rubuta sunanka. Mustapha Salisu. Wannan na yi amfani da suna ne kawai da ya zo min a yanzu. Sannan sai username da muke so sai mu ce @gmail.com. sannan sai mu sa kalmomin sirri. Kalmomin sirrin nan za su zama su ne password kenan, wanda kai kadai ya kamata ka same su, ka san su, kar ka bari wani ya accessin maka wannan kalmomin sirrin naka. Kalmomin sirrin yana buƙatar kai kifin ɗinsu, ka ɓoye su, ka kuma iya tuna su, domin in suka ɓace kai ma account ɗinka zai iya ɓacewa. Amma kuma bai kamata ka rubuta ta a wani waje ba da kasan wani zai iya ɗaukanta. Yana da kyau ka rubuta abin da kasan za ka iya tunawa cikin sauƙi. Za ka sake maimaitawa don ka tabbatar abin da ka rubuta daidai ne. To idan Allah ya sa kana tantama, akwai wani alaman ido a nan. Shi alaman idon shi za ka taɓa domin ka gani cewar abin da ka rubuta a kowanne box a nan ya yi daidai ko bai yi daidai ba. In ka taɓa gashi nan ya kawo maka, sai ka taɓa ya ɓace. Ka kula wajen taɓa wannan, idan akwai wani kusa da kai wanda baka yarda da shi ba, kar ka taɓa ma bare ya gani ya san password ɗinka, domin in yana da email ɗinka da password ɗin zai iya turawa saƙonni da sunanka. Zai iya zuwa ya ciwo wani fuska, ko kuma ya tura wani, ko kuma ya amfani da shi yana gano bayanan sirri da ake turo maka, ko kuma wani personal information ɗinka zai iya tracking ɗinka da shi. To sunan da muka yi selecting na username ɗin a nan sun ce mana ba zai yi ba, sai dai ga wani sun bamu Salisu Mustapha 64. Bari mu ɗau 64 ɗin wannan, Salisu Mustapha 64. sai mu ce next. Pejin da zai zo nan gaba zai ba mu damar mu sa lambar waya, optional ne, da recovery email. To recovery email zan saka bari mu gani. Recovery email zan saka wani email da na taɓa creating. @gmail.com.
okay. To da recovery email din nan da number waya duka ana bukatar su ne saboda verification, kuma sannan in ka manta password ɗinka da shi za su turo maka link da instruction yadda za ka sake yin wata password ɗin. Idan ba wannan wani lokacin yana ba da wahala. Sannan kuma akwai date of birth ɗinka, shi ma suna amfani da shi wajen tambayar ka don su gane kai ɗin ne ko ba kai bane ba, ko da ka manta password ɗinka. So yana da kyau ka san date of birth da ka saka, amma baka sa wanda yake a wajen ba. Sannan akwai gender, za ka yi selecting kai namiji ne ko mace, ko kuma baka son ka faɗa, ko kuma ma kamar a wasu ƙasashen wasu suna cewa su suna da gender wata iri, sai su sa custom. So amma muna alhamdulillah za mu saka gender either mace ko namiji, ko kuma ba ma son a sani din. To number waya zan batta ba tare da na sa komai ba, saboda za ta zama sai an yi verifying. Then clicking next. Pejin da zai fito na gaba shine wanda zai bamu terms and condition na amfani da wannan email address kenan. Akwai privacy and terms. Privacy ɗinka in kai amfani da services ɗinsu za su gama ya suke ɗiban information naka su yi amfani da shi wajen tallata abubuwa ko talla da aka kawo musu. Sannan term ɗinsu ga irin abubuwan da za ka iya yi da services ɗinsu, ga abubuwan da ba za ka yi da shi ba. To wannan doguwar paper ce, duka wannan da kuka gani da blue ɗin nan kusa da inda na yi highlighting ɗin nan link ne. In kai clicking ɗin shi zai je maka waje da za ka iya ganin information ɗin. Pejijjika ne sun fi guda 100. Sannan da our policy na kamfanin Google kenan, shi ma wannan wani pejijjika ne sun kusa, suna da yawa da in ka hada su za su iya kaiwa peji 100. To duka bayanai ne na ya za ka yi amfani da system ɗinsu, su kuma ya za su yi amfani da datar ka, ya za su tallata ma wani abu. Amma a ƙarshe nan sun ba mu dama option, wasu abubuwa da in muna so za mu iya bari, in ba ma so za mu iya cirewa. Wannan option ɗin kwa shine kamar web activity, web and application activity. In muka shiga web browser da wannan account ɗin muka yi amfani, za su tattara mana wannan bayanan inda muka shiga, ya zama na kamar history, ko kuma abubuwan da muka yi, ko mun yi siyayya, ko password da muka saka, duk za su tattara mana su ajiye mana. Idan kana shiga wata computer ko wata wayar za su kawo ma wannan abin, kaga ba sai ka sake daga farko ba. Amma ni bana buƙatar wannan ɗin. Sannan personalized advertisement or ad personalization, yanda za su na kallon abubuwan da kake interacting da shi a browser ka ko a application ɗinka na waya, ko kuma yanayin email da suke shigo maka sakonnin wasiƙa, su gano irin abubuwan da ka fi magana a kai, ko kuma ka fi so, ko chat ɗinka ko wani abu, sai su turo ma advertisement irin wannan. Shi yasa a lokacin sai kai magana da abokinka kamar akan mota ko wani abu, sai ka ga advertisement ya zo maka na mota a cikin YouTube ko kuma a Google ɗin kansa. So shi ma zan yi selecting bana bukata. Sannan akwai YouTube history, irin abubuwan da ka kalla a YouTube da comments da kai da sauransu, duk za su iya ajiye maka da kana shiga wani account ɗin sai ka gani. Shi ma zan yi selecting bana bukata. Ga option ɗinsa shi kuma na ƙarshe anan, ko dai kana buƙatar su tuna ma da canja wannan abubuwan, ko baka buƙata, duk bana buƙata ni. To zan yi agreeing. Wannan yana nuna cewa ka yarda da wannan condition ɗin gaba ɗaya da ka karanta da wanda ma baka karanta ba a cikin wannan system ɗin nasu. Idan mutum yana da dama ya kamata ya shiga ya gani menene abubuwan. Amma dai option biyu kake da shi, ko ka yarda ka samu service ɗin, ko kuma ka ƙi yarda ba za ka samu service ba. To sai ka gani wanne kake bukata, service ɗin kake bukata, ko kuma kana bukatar ka zauna da privacy ɗinka. To yanzu alhamdulillah ga Google nan account ya zama ready. In ka duba nan ga M nan muna da Mustapha Salis, in kai clicking da ka gani ya fito Mustapha Salisu, kuma Salis Mustapha 64@gmail.com. wannan shine account ɗin mu. Za mu iya managing account daga nan, kuma za mu iya sign out, za mu kuma iya sa wani account ɗin. A nan kuma za ka iya ma canja profile ɗinka ka sa wani hoto daban. To bayan nan wannan shine application da na ce zan yi magana a kansu, kamar services na Google. Na farko akwai account ɗin, inda za ka canja setting na account ɗinka, security, ka canja password, ka canja date of birth, ka canja address ɗinka da sauransu. Na biyu shine Google search. Wannan Google search kamar wanda in ka shiga browser, ko kuma wanda kuke gani anan ga search nan, shine za ka yi searching, ko an baka assignment a makaranta, ko kuma kana son kai searching sunan wani, ko kuma kana son kai searching wani gari,
ko duk wani information da kake nema kai searching a Google gashi nan, shine Google search. Akwai Google Map, shine zai nuna maka location, zaka iya amfani da navigation din su ma ka je daga waje kaza zuwa waje kaza, zai nuna ma, yana nuna ma hanya. Akwai Google History, Google YouTube. Google YouTube shi kuma zai baka dama ka kalli bidiyo na YouTube kamar yadda za ku iya kalla yanzu, ko kuma maybe an yi downloading ne, an yi sharing, amma dai za mu yi uploading din wannan, mun yi uploading din wannan bidiyon ne a YouTube, so za ka iya ganin sa a YouTube. Sannan akwai kai ma za ka iya ɗora naka bidiyon a YouTube. Sannan nan gaba za mu zo mu bayanin ya za ka ɗora bidiyo a YouTube kai ma yana kawo maka kuɗi, ya zama na kamar sana'a. Duk za mu bayani akan wannan 'yan dabarun da ake yi. Sannan akwai Google Play, wanda suke da Android sun san wannan Google Play, nan ne inda ake downloading application na Google. Sannan akwai Gmail, shine Google Mail, wannan shine hanyar da ake tura sako ko kuma a karbi sako. Akwai Meet, application ne shi ma da suka yi creating, wanda yanzu zai baka dama kai meeting da tsakanin malamai da ɗalibai, ko kuma a yi meeting tsakanin shugaban ma'aikata da ma'aikatan shi, ko kuma tsakanin community da sauransu. Za ku iya yin meeting ba sai kun je wajen meeting din kun zauna a conference hall kun yi meeting ba, kowa yana zaune a gida ma zai iya zaunawa a yi meeting, ana ganin juna ido da ido kamar irin yadda Zoom yake da sauransu. Akwai contact shi services ne da zai allow ɗinka ka yi keeping contact ɗinka na email da na waya, za ka iya haɗa su. So kana samun wata kwamfutar ko kuma wata wayar, kana shigar da email address ɗinka zai yi synchronizing ya dama da wa'annan contact ɗin. Akwai drive kamar ka ce irin hard drive ko kuma USB drive ko pen drive ko kuma SD card, shine amma wanda yake a cloud, wanda yake a internet. In ka sa document ɗinka, bidiyo ne, hotuna ne, document ne, assignment ne, ko ma menene ka saka, kana shiga wata kwamfutar ka shiga drive, za ka ga wannan information ɗinka inda har ka shiga da the same account. Akwai calendar application ne da Google suka yi, wanda za ka iya tsarawa me zan yi yau, me zan yi gobe, task ɗina, yaushe ne hutuna, yaushe ne anniversary na, yaushe ne birthday ga masu birthday, yaushe ne kaza, yaushe zan ɗau hutuna daga lokaci kaza zuwa kaza da sauransu. Irin wannan ka tsara wani abu, either ko ka ce irin abin da zan yi yau ko abin da zan yi wani lokaci, ko kuma ka gani yaushe ne public holiday, yaushe ne national day, yaushe ne kaza, duka dai irin wayannan za ka iya tsarawa activities ɗinka a cikin calendar. Akwai translate yana da matuƙar amfani ga wanda suke ma'amala da mutane kamar daga India ko Turkiya ko ma ina ne, ko daga kasashen Laraba sun turo maka da rubutu da Larabci, ba za ka iya baka iya Larabcin ba, ko kuma baka iya Canisanci ba, baka iya karanta shi ba, sai ka kwafe shi, sai ka dora akai, zai translating maka, ya nuna maka kai kuma da yaren da zaka gane, ko da Turanci ne ko da Hausa. Hakanan akwai Google Photo, wannan yana aiki ne kamar gallery. Yawanci a wayoyin Android za ku ga Google Photo yana ba da damar in ka ɗau hoto ya synchronizing, ya ajiye maka a Google, ko da ka goge akan wayarka amma da yana kan Google ɗinka, Google Photo ɗinka. So ko da ka canza waya, ko kuma alabashi wayarka ta ɓata ko an sace, kana shiga ka siyi wata wayar, kana shiga ka sa account ɗinka, ka buɗe Google Photo ɗinka, za ka ga wa'annan hotunan suna dawowa ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda contact yake shigowa ɗaya bayan ɗaya. Sannan akwai Google Duo shi kuma application ne da aka yi shi ma a browser, wanda zai baka damar ka yi video call ko audio call da family and friends. Sannan akwai da 'yan uwa da abokan arziki. Sannan akwai document, akwai spreadsheet, akwai kuma slide wanda yake presentation. Document shine kamar Microsoft Word document da muke amfani da shi, amma wannan yana nan kamar Open Office. Sannan akwai sheet, shi kuma yana nan kamar Open Excel. Akwai kuma slide, yana nan kamar Open Presentation. Wannan kind of open document kenan. Sannan akwai book, shi kuma littattafai ne wanda Google suke siyarwa. Akwai na free, akwai wanda sai ka yi subscription za ka samu. Akwai blogger, inda za ka zo ka buɗe blog ɗinka. Duk in kana da wannan Google account ɗin, duk waɗannan services ɗin yana nan, kawai sai dai ka je kai activated. Ka buɗe blog, kana sending information ɗinka, kana sa bidiyoyi da sauransu kamar yadda mutane suke blogging. Akwai hangout waje ne na yin chat,
wannan yana ɗaya daga cikin tsofin service na Google tun da suka yi Gmail sai suka yi Hangout. To har yanzu dai gashi nan yana nan kuma mutane na amfanuwa da shi. Zaka iya chatting, zaka iya group chat, zaka iya group call, zaka iya video call, zaka iya audio call. Akwai ɗan bambanci tsakanin Hangout da Meet shi yana nan ne kawai saboda wannan participation din na yin meeting, amma shi kuma wannan zaka iya amfani da shi for communication, for chat, for duka dai irin wani abubuwan. It's not that official. Yawwa ba shi da future irin na wancan shi ma ba shi da wasu futures din da suke a cikin wannan. Sannan akwai Keep yanda zaka iya deciding idea ko kuma zaka yi learning more ideas. Akwai Jamboard, akwai Classroom mutane suna creating classroom da zaka iya joining, kai ma zaka iya creating naka classroom din for your own organization. Akwai Google Earth yana nan kamar Google Map ne. Google Map da Google Earth suna da similarities domin abu ɗaya suke kawowa, sai dai Google Earth shi ana sa mara application ne a yi installing a computer ko a waya, shi kuma Google Map yana nan ne a web browser. Sannan a Android zaka ganshi shi ma yana nan as application ɗinsa. Duka waɗannan za su baka damar kai navigating daga waje kaza zuwa waje kaza. Google Earth ya fi kawowa abu clear kuma ya fi kawowa recent a yanda dai suka faɗa. Sannan akwai collection inda zaka haɗa collection ɗinka na abubuwan da suke cikin YouTube, Google kai abubuwanka da suke cikin Google zaka iya haɗa collection ɗinka. Akwai art and culture ko businesses, akwai Google advertisement, shi ma zaka iya advertising abubuwanka ko kamfaninka ko wani content ɗinka a Google. Ka buɗe sabon product ko kuma sabon company ko restaurant ko na abu, zaka iya zuwa kai advertising a Google, ka ce musu kana so su yi advertising ɗin kayanka a Abuja ne, a Kano ne, to duk wanda ya buɗe a wannan wajen area da ka zaɓa kamar kilomita 10, kilomita 20 ko kilomita 50, za su caje ka kuɗi kaza, za su nuna shi a kwana kaza ko a awa kaza. Duk wanda ya buɗe browser lokacin ko ya sacin zai ga wannan abubuwan, ko kuma zaka iya cewa a'a mutum kaza nake so su gani, so kaza ko yaushe ne ya dauka har sai mutum kaza ya gani, wannan kudin naka zai iya expire. Sannan akwai podcast shine zaka iya yin podcast na video ko na audio kai sharing shi ma a cikin podcast, ko kai sa shi ya zama na as a library kai ma kana sharing dinsa. To irin wayannan abubuwan akwai kuma wasu ma wanda suka fi wayannan. In kana so ka ga wayannan abubuwan sai kai clicking a more from Google, zai nuna maka wayannan abubuwan da ma wasunsu, sannan kuma ya za ka iya amfani da su, me ma dalilin da yasa aka creating ɗinsu, kuma ya za ka ci amfanin wayannan abubuwan. To yanzu sai mu je babban muhimmi wanda shine mu a wajenmu nan yanzu, Gmail. Duka wayannan suna da muhimmanci domin in ka haɗa su gaba ɗaya za su baka wata ma'ana fiye da sauran services na wasu email. Tunda za ka iya yin YouTube da shi, za ka iya yin kaza da shi, za ka iya yin kaza da shi, yana da matuƙar muhimmanci. Amma yanzu mun buɗe Google account kuma mun shigo Gmail. A Gmail za mu ga menene abubuwan da suke cikin Gmail ɗinmu. To wannan pejin yana ɗaukar lokaci, ya danganta da ƙarfin kwamfutar ka ko kuma ƙarfin network ɗinka. Idan network ɗinka yana da ƙarfi, dandanan za ka ga ya buɗe. Idan kuma application ne ma kake amfani da shi, ba zai ma ɗau wannan lokacin ba. So idan kuma network ɗinka ba shi da ƙarfi, za ka ga shi ma ya ɗan ɗau lokaci. Yana nan dai yana loading, to ya buɗe. To idan muka yi kula sosai, daga sama akwai logon Gmail, sannan akwai wani option a wajen, in ka taɓa shi zai dawo ma da waɗannan navigation na ɓangaren hagu su dawo ƙanana, babu sunansu sai dai alamunsu. Idan ka sake taɓa shi, wannan kenan na ɓangaren hagu, shi kuma zai dawo maka da su dawo da sunayensu. So me na farko? Na farko akwai compose shine zai baka damar ka buɗe email naka. In ka taɓa compose zai baka damar ka rubuta email. To gashi nan ya fito da peji. Wannan pejin zai bamu damar rubuta email. A cikin pejin nan akwai wajen da zamu iya rubutawa, wanda zamu tura wa sako, da subject, sannan kuma da body din inda zamu rubuta sakon
ƙasansa kuma za mu ga akwai wajen yin attachment da sauransu. So wannan kenan in za ka tura saƙo. Sannan akwai inbox shine saƙon da yake ya shigo mana, duk saƙon wasiƙar da aka aiko ma, kamar dai PO box ɗinka da za ka je ka buɗe ka ga wasiƙu da aka turo ma, to nan shine za ka ga wasiƙun yanar gizo da aka turo maka, electronic kenan, email. Gashi mun samu Google message daga Google community team, sun turo mana na gaisuwa cewa mun buɗe account, welcome to Google da sauran. Gashi sun gaya mana akwai Google product and services da za mu iya accessing da wannan account din. Wa'anne ne services din wannan? Ga su nan, su ne wa'anda na yi magana a kansu. Kuma wa'annan services din suna nan akan Android ne da kuma iOS. So ko da Android kake amfani da shi ko iOS ne, duka za ka iya amfani da wa'annan services din. Banda wannan, har ila yau za ka iya controlling account ɗinka, ka canja password, ka canja date of birth ɗinka, ka canja abubuwa dai da yawa za ka iya yi. Za mu samu lokaci shi ma mai magana. Idan kana da waya shi ma za ka iya pinpointing wayarka, ko da wayarka ta ɓata za ka iya tracking wayarka, kai finding ina wayarka take. Wani ne ya sace ma waya ne, ka je wajen biki ne, ko kuma a kasuwa ne, ko wani waje ne, a makaranta ne, a mota ne, motar haya ne da sauransu, wayarka ta ɓata, za ka iya duba. Inda har ka yi activating za ka gano inda wayarka take, sai ka bi ka duba ko ka sanarwa da ma'aikatan tsaro ga inda wayata take da sauransu. Akwai question and answer, duk wayannan abubuwan da na yi magana akwai question and answer su. Za ka gani me amfanin kaza, menene, su ne suna cikin wannan help center din. Dukka wayannan bayanan da na yi da wasu ma da suka fi wannan suna cikin wannan. Okay, na biyu bayan inbox akwai starred message. Starred message din da kai mar star, ka nuna okay wannan message din yana da amfani. Kamar misali yanzu wannan message din in na zo nan ne mai star, to wannan message din yanzu ya zama start message, zai shigo under start message ɗina. In na shigo start message kun gan shi ya zo, gashi nan da start ɗinsa nan yellow a wajen. In ina so message din shi ma zan iya mai da shi ya zama na important. Nan kamar in za ka canja shi unread message ko sauransu, ko za ka yi selecting all da sauransu. So yanzu ina so in mai da shi ya zama important message, da dukka zan iya canja shi daga nan. Akwai snooze, dan iya snoozing message, kamar message ya shigo min a ba yanzu zan karanta ba sai wani lokaci so ya tuna min. Akwai sent message, message in duk da ka tura, yanzu dai ba mu da wani send message dan ba mu tura wani sako ba. Akwai draft yana nufin message inda na fara rubutawa ban karasa ba. In dai haka fara rubuta message baka karasa ba, to zai fito anan. Akwai more, zaka iya creating more labels anan. Za ka iya creating folder kamar na makaranta ko kuma na wajen aiki, business, duk message ɗin da ya shigo ka sa shi ya shiga nan. Za ka iya categorizing ma duk message da ya shigo daga waje kaza ko daga banki ne ya shiga folder ta banki. Kamar na clicking more, kun gansu a nan, ga chat, ga important, ga schedule, ga all mail, ga category, ga manage labels. Zan iya creating new label. Na creating new label zan iya cewa kamar class. Yana anda wanne category ne, zan bar shi baya anda kowanne category, so yana nan akan kan shi. So yanzu in na duba message ina, okay, class is created. So ina so in gane ina yake, zan iya zuwa in yi refreshing. Kamar yanzu category bai zo ba, amma bari in yi zoom in ɗinsa, new label. Okay, ga class nan ya zo ƙasan draft, ga class nan kun duba a ƙasan draft. So za ka iya sassaka messages ɗinka haka. Bayan nan na yi maganar meet a cikin wayannan application ɗin, ga meet nan wannan. So yana nan shi ma integrated a cikin, an cuɗanya shi a cikin wannan page. Ga meet nan ana, za ka iya starting new meeting, za ka iya joining another meeting. Kamar yanzu idan na fara meeting zan iya tura muku da ID na meeting ɗin da password na meeting din da link din shi, sai ku join. Ko kuma kai ma za ka iya fara naka meeting din kai sharing wa mutane. Sannan ga hangout da muka yi maganarsa, ga hangout nan shine na kasan wannan meet din. Ga hangout nan za ka iya adding contact, so nan za ka iya chatting, ka iya yin video call da sauransu shi ma a hangout din. Sannan tsakiya shine inda in ka taba gefe ko dai hagu ko dama zai nuna maka
sakonnin da suke kunshe da wannan. So tsakiyar shine wajen da yake nuna bayanai. Daga bangaren dama muna da wajen setting shi zai bamu damar mu canja mi customizing interface ɗinmu, mu canja kala, mu canja theme ɗin, mu canja yanayin view ɗin yanda yake. Za mu iya canjawa wannan abin daga dama zai zo ko daga hagu, ko kuma muna son sa hagu da dama da sauransu. Muna son important yana zuwa daga sama, muna son unread yana zuwa daga sama, ko muna so mu customizing din priority inbox ɗinmu. Za mu iya customizing priority inbox ɗinmu. Duk wannan a cikin settings kenan. Gashi nan, wannan shine settings ɗin. Za ka iya canjawa ga abubuwan da kake so, ga marker da kake so ya zo da sauransu. Ga labels, in kana da labels, ga wanda kake so kai hiding, ga wanda kake so kana nunawa. Za mu showing wannan. Za mu showing forum, za mu showing promotion, za mu showing duka wa'annan a labels din. Bari je general. Nan za ka iya canza ƙasarka, inda kake da sauransu, abubuwa da yawa dai. So in kuna buƙatar a nuna muku yadda za ku iya yin amfani da wayannan services din, za ku iya gaya mana, sai mu wari lokaci domin nuna muku yadda wayannan services din za su iya zama masu amfani a wajen ku. To in dai akwai buƙatar hakan, sai ku sanar da mu a comment. Za mu samu lokaci sai mu yi muku bayanin wayannan features din, yadda za ku iya customizing interface din. Bayan nan akwai wannan application mun yi maganarsa. So in kun dawo daga ƙasa nan, daga gefen hagu dai akwai kalanda. Kalanda waje ne da zai iya buɗe maka, ya baka dama kai tsara taka kalandar a ciki. Za ka iya setting kalandar ka, ko tax, me zan yi yau, me zan yi gobe, yaushe ne holiday, public holiday, yaushe ne bikin sallah, yaushe ne national day, yaushe ne bikin maulidi da sauransu da irin wannan abubuwan. In kana da interest akan irin su valentine ko maulidi ko kuma birthday, duka zaka ga wayannan abubuwan da sauransu akai. Yanzu idan birthday ɗinka ya zo, mun sa 1 ga watan January 1990, zaka ga reminder sun turo maka. So yanzu idan muna so za mu iya trying wannan kalandar, sai ta zo. Saboda network bai fito ba. Sannan akwai keep shi ma zai nuna maka abubuwa, services da zaka iya amfani da shi. Sannan na ƙasa shine task ɗinka, to-do kenan, me zan yi next, yau ina da kaza, gobe ina da kaza da sauransu. So abubuwan da ka sa a kalanda za su zo cikin task ɗinka. In dai har ka saka kamar irin kalanda, ina da class daga karfe kaza zuwa kaza, za ka gan shi ya shigo a cikin task ɗinka. In kuma aiki kake, kana okay, yau muna da meeting da kaza, gobe ina da briefing da CEO, jibi ina da marketers da za su zo, akwai investors da duk irin wannan za ka gan su. So za ka zama organized, ba za ka na bacin abin nan ba, ba za ka na missing meeting ba, ko kuma ya zama kana missing wasu abubuwa ba. Sannan akwai wannan keep din, kamar waje ne na putting ideas. Za ka iya yin note, za ka iya ajiye note ɗinka, za ka iya incorporating wayannan abubuwan da Android ɗinka da iOS ɗinka da kuma web application ɗinka. So duka in aka duba wayannan, akwai abubuwa da yawa masu amfani da mutum zai iya amfanuwa da su. Shi ya saka na ga buƙatar amfani da Google akan sauran services yana da matuƙar amfani, saboda kamar duk ya fi su yawan services. Sai dai me kake buƙata. Wani ba lallai yana buƙatar duk wayannan abubuwan ba, kawai yana buƙatar email ne, domin shi kawai so yake amfani da email din da yana karban sako. Wani kuma so yake na kallon YouTube, wani so yake creating YouTube account. To kowa da nasa buƙatar, amma process da ake bude account iri ɗaya ne da kowanne abin nan service provider. Dan bambancin baya wuce 1, 2. Wani zai ce ma lallai sai ka sa number waya kafin ka bude email. Wani ma kuma yanzu ma a wannan din, duk da sun ba mu shi optional, in ina wata kasar ne zai ce min lallai sai da number waya.
so kar kai mamaki za ka buɗe a Nigeria ya ce ma sai da number waya, ko a Lagos ko a Abuja, maybe suna ganin kamar wannan network din na wannan area ana yawan amfani da shi, ana yin scamming din mutane, so suna so su verify lalle wanda ya buɗe wannan email din shi din ne ko ba shi bane. Amma a wasu kasashen da ke sun yarda da su ba sa yi musu irin waɗannan abubuwan. To waje ne da ya kamata mu ma mun zo mun fara amfani da shi mu nuna namu karakter mu ma, tunda akwai mutane da yawa da suka riga mu amfani da irin wayannan abubuwan suka bata mana suna, so ya kamata mu idan mun yi amfani da wayannan abubuwan mu ma mu gyara sunan, a daina kallon mu, saboda wanda suka fi amfani da shi masu bata sunan ne. To idan yanzu mu ma muka zo muna amfani da shi muna gyara sunan, a haka waɗannan lambar da aka yi mana za ta tafi har insha Allah nan gaba ya zama na mu ma sunan namu ya gyaru insha Allah baki daya. To wannan shine karshen bidiyon da zan yi akan yanda mutum zai iya budewa abin nan email account a Google, duk da dai na yi magana cewar zai iya zama ɗaya da yanda za ka buɗe shi a Yahoo da kuma Outlook ko MSN ko Hotmail da sauransu duka. So a nan dai zan tsaya insha Allah. Idan kuna da buƙatar wani bayani ko kuma ƙarin bayani ko kuma akwai abin da ya shige muku duhu, za ku iya sanar da mu ta comment ko kuma ta email ɗinmu shine itdahausa@gmail.com, itdahausa@gmail.com, itdahausa@gmail.com. Za ku iya turo mana da saƙon wasiƙa ku faɗi cewa ga abin da kuke buƙata. Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin mu tabbatar mun ba ku bayani ko mun yi muku bayani akan abubuwan da suka shige muku duhu. Kuma idan mutum ma yana da idea ya ga akwai buƙatar a yi bayani akan wani abu kuma ya san wannan abu, shi ma zai iya mana magana, sai insha Allah mi incorporating din wannan conversation din a cikin next videos din mu. Abu na gaba da nake so mana albishir shine insha Allah next video mu da zamu magana ne akan yanda zaka iya creating website ɗinka. Tunda yanzu mun yi magana akan yanda zaka iya creating email, to zamu yi magana akan yanda zaka iya creating website ɗinka, ko dai na kuɗi ko kuma na free. Zamu yi magana akan waɗannan guda biyu. Zamu fara akan na free wanda for personal use ko ma business din amma na free, sannan kuma zamu yi magana daga baya akan yanda zaka iya yin naka na kanka na kuɗi wanda zai zo da sunanka da kake so da su ko kuma sunan organization ɗinka yanda kake son sa insha Allah. Ni ne naku Rabi Ibrahim, sai mun sake haduwa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.